Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa jarumar fina-finan Hausa Fadila Muhammad rasuwa. Juna ya sa amana ta mutu dore zaman da mun kai babu hiyana. Hailala ne istighfari miyo salatin daga amina. Allahumma salli ala Muhammadin Hamidin Hadi bin Abdullah Hamidin Mahmudin Mustafa da Rasulillah. A daren ranar Juma'a wayewar garin Asabar, Allah ya karɓi rayuwar jaruma Fadila Muhammad da ake wa laƙabi da Ummi Lollipop. Jarumar da ta taka rawa a cikin fim ɗin Hubbi. Fadila Muhammad dama can tana fama da matsanancin ciwon zuciya, wanda har sai da ta yi jinya a ƙasar Indiya a shekara ta 2019. An haifi jarumar a cikin garin Kaduna a wata unguwa da ake kira unguwan Dosa. Mutum ce mai kirki a lokacin rayuwarta, tana son jama'a ga faran-faran da mutane. Ta yi fina-finai da dama kafin rasuwarta, kamar Hubbi, Basaja da dai sauransu. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da ka yafewa wannan baiwa taka kurakuranta. Amin summa amin. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mun gode.